الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci halittu ya kuma sarrafa al'amuransu da hikimominsa tabaraka wa ta'ala. Da falalar Allah duk wanda ya shirye ya samu shiriya, da haka ya gode wa Allah. Da adalcin Ubangiji duk wanda ya taɓe, da haka ya tuba ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba an tambayan Allah don me yasa ya aikata kaza, ku bayi ku ne za a tambaye ku me yasa ku aikata kaza. Ba wanda ya sai juyar da al'amuran Allah, ba kuma wanda ya sai bi diddigin hukuncin Allah. Allah shine mai gaggawar hisabi, idan ya ga daman faruwar abu cewa yake kasance kawai sai ya kasance. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mun shaida babu abun bauta da cancanta da dacewa in ba shi ba, kuma annabi Muhammadu bawansa ne, shugabanmu ne, manzanmu ne. Shine ya halatta mana cin halal ya kuma haramta mana mu'amala da haram. Wannan huduba ta mu ta yau a wannan masallaci na Abu Huraira a garin birnin Sokoto tana magana ne akan mu'amala da haram, sai ai haƙuri da abin da za a ji. Cin haram, shigar da haram gida, cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, zalunci. Mutum ya yi ta ɗiban kuɗi da dukiya ba tare da yana binciken wannan kuɗin halal ne ko ba halal ba ne. Da wannan huduma tana magana ne akan wannan hadari da ke fuskantar wannan al'umma. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincinku. Ittaqullah wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, kowa ya kyautata ya gyara hanyar neman abincinsa da zai ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da iyalinsa, ya ciyar da iyayensa. Ka tabbatar ka ɗauki halal ka kai musu gida sun ci. Ka ciyar da kanka, kar ka gina gangan jikinka da tsokar jikinka da haram. Annabin rahama yana cewa kullu la'min nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wallahi wuta ce ta fi cancantar ta cinye wannan tsokar. Duk wanda ya gina gangan jikinsa da haram, da mu'amala da haram, annabi ya ce to ya shirya, ya sani ya yi wa wuta tanadin makamashi. Akwai haɗari. In an ce haram, wato ana nufin dukkan abin da aka haramta. Haram kishiyar halal kenan. Haram ta cancanci a zarge ta. Daga cikin illolin mu'amala da illolin cin haram shine Allah baya karban ayyuka na masu cin haram. Allah ba a kai masa aikin bawa mai cin haram. Sallah ne, azumi ne, sadaka ne, hajji ne, kaza ne. Duk abin da mutum ya yi da sunan ibada yana cin haram, malamai suka ce la yuqbalu al'amalu wa la yazku illa bi aklin halal. Cin haram yana bata aiki. Cin haram yana munanta wato aikin bawa a wajen Allah. Yana daga cikin mafi kazanta a cikin mu'amala da haram shine wato rashawa da riba da sata da ha'inci. Rashawa, bribe, cin hanci. Malam, ku duba yadda mutane suka mai da mu'amala da cin hanci halal.
za ka yi kasuwanci na halal, wallahi baka isa ka karɓi kayanka ba sai ka ba da cin hanci. Cin hanci a hanyoyinmu, cin hanci a gidajenmu, cin hanci a kasuwanninmu, cin hanci a kazaninmu, a makarantunmu, cin hanci, cin hanci, cin hanci, rashawa shine magana cin haram din ayi. Kar ka zo ana magana cin haram ka dauka ko wanda ya sa biro ya dauki kudin gwamnati shi kadai ake nufi. A ko naira 20 ka dauka ka bawa wani saboda cin hanci, ka shiga layi. Kai kuma mai cin hancin ka shirya amsar da zaka bawa Allah. Wasu sun gina gidaje da cin hanci, suna hawa motoci, ana ganin su suna cikin ni'ima da cin hanci. Sun gina gidaje, sun auri jajayen mata da cin hanci, suna mu'amala ta gadara da cin hanci. Wani ya ce, malam bana iya bacci. Me ya faru? Ya ce wallahi tallahi malam duka albashi na bai wuce 10,000 kaza ba, bai kai 20 ba, amma duk watan duniya ina harka sama ta 500,000, kuma duk a ofis ina ne. Saboda mu'amala da takardu, duk wanda ya miko gani da karancin albashi amma ni nake mikawa a sa hannu, kafin na mika sai an mun wani abu. Miliyoyin kudi nake mu'amala da su. Wannan kudin cafanan gida kenan da mu'amala 500 sai na buge ta, amma fa albashinsa duka bai wuce naira 20,000 ba. Yace in na kwanta bacci ba na iya bacci. Nace ba za ka yi bacci ba, rashin bacci sai ka je kabari tukunna, za ka gamu da tashi hankali. Wai har zuwa ake ana murna, muna maka murna ka samu wuri mai ci. Ko jami'in tsaro ko ma'aikacin ofis ko ma'aikacin kaza, in aka kai shi wuri sai a ce a'a yana wuri mai maiko na haram. Ina maiko? Mu gaya kan mu gaskiya yan uwa, mu yi haƙuri. Wallahi ka haƙura da talaucinka, ka haƙura da ɗan abin da Allah ya baka, ka ci halal, ka faɗi ka mutu Allah ya tambaye ka akan halal, ya fi maka alheri akan ka lalata rayuwarka. Rigarka haram, abin hawanka haram, motarka haram, ka ciyar da mahaifiyarka da haram, tsohuwa ka cuce ta, ka ciyar da iyalinka da haram. Wai kowa sai ya ji daɗi. Wace mu kowa sai ya ji daɗi? Ai na aka rubuta kowa sai ya ji daɗi? Duniya gidan wahala ce dama, duniya kurkukun mumini ce. Da haka ina yi wa kaina nasiha, ina yi wa kaina fada, ina yi wa ƴan uwana nasiha. Wallahi mu guji mu'amala da haram. Da haka ita haram mummuna abu ne. A ji tsoron Allah, a daina rashawa da cin hanci da rashawa a mu'amaloli na ayyukan gwamnati da na ayyukan kamfani. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, Allah gyara, ya Allah ka gyara mana ƙasar mu. An wayi gari yau ɗan talaka bai isa ya samu aiki ba sai in yana da wata miliyan kaza a je ko 100,000 kaza, ko mun karancin ofar. Yau an wayi gari ofa ta koyarwa a makaranta ta firamare ko sakandare sai ka tanadi cin hanci da zaka bayar kafin a baka. Za a yi maka interview a ce ka ci, ka zo karɓo ofa amma ka taho da naira 100,000 kaza. Haka ake yi. Akwai ofar da a ƙasar nan ana sayan ta miliyan 5, akwai ofar miliyan 10. Wannan fa kafin ka fara aiki. Kuma wani zai baka ya ce gashi ka kawo, in ka ga dama ka buga a jarida ka ce ka samu aiki, an ki a baka sai ka bada kuɗi kaza. Saboda corruption, lalacewa. Ba dole Allah ya jarabe mu da abin da muke ciki ba, ba dole ai ta kashe mu ba, ba dole ai ta sace mu ba, ba dole hanyoyin mu su zama ba aminci ba. Dan talaka bai isa ya je karatu ya samu takardar jami'a a bashi aiki kai tsaye ba, sai ya tanadi wasu 100,000 kaza. Wani ya zo ya samu aiki yana neman rancen miliyan 2 kafin a bashi offer. Wannan uwa ce ka je ka ci bashi ka ba su a wuce wurin. Wallahi idan bai bayar ba za a bashi ba. Kuma ya za ka yi da shi? Kai mai fatawa ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Ya haƙura ko ya karba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata wasu barayi ne kamar gafiyoyi,
ko gafiya ba ta kai sata ba. Wani da zarar ya samu dama wuru hada a sai kawai da biro guda ɗaya mutum sai ya kafe biro a teburinsa ya saci miliyan 1000 shi kadai. Ina za ka kai su? Malam, mutane suna ta tara kuɗi na haram amma ba su tanadi kwanakin da za su cinye haram din ba. Ka tara da yawa amma da ka ƙara wa kanka yawan kwanaki da daɗewa. Kana tara kuɗin haram, hawan jini ya maka ka gida kullum da abun gwada jini a hannunka, suga ya kusa kashe ka, ciwon kafa, ciwon zuciya, ciwon kugu, ciwon kaza, duk cututtukan duniyar nan an gama hada ma su gaba daya amma baka daina wawurar haram ba. Wal iyazu billah. Ibn Abbas yake cewa Allah baya karban sallar mutumin da yake fi jawfihi haram, duk wanda yake a cikinsa akwai haram. Ibn Abbas ne fada, ba ni na fada ba. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu la yaqbalu Allah salata mri'in fi jawfihi haram. Ban sani ba ko akwai wata fassara ba wannan ba. Wahab ibn al-Ward yace wallahi da zaka tsaya kaman wannan fila din kat saboda sallah da dadewa a tsaye, kaga wannan filan ka je ka dawo da magarba tana tsaye, gobe tana tsaye, jibi tana tsaye, a ce a ganka a tsaye kullum kana karatun Qur'ani kana sallah, yace lam yanfa'uka shay'un hatta tanzura ma yadkhulu fi batnik. bai zai maka amfani ba wallahi sai ka bincika me yake shiga cikin cikinka. Ka je kai cafane na fitar hankali da haram, ka keta naira ta haram. Da ka je gona ka yi noma, da ka je kasuwa, da ka haƙura da ɗan albashinka, da ka tsaye da iyalinka a irin yadda Allah ya tsaye da kai. Da yawa wasu sun samu ofishi mai maiko, a yadda ake faɗa, suna tabata ka da kuɗi, sai aka canja musu wuri, sai ga tsiraicin ya bayyana wata ɗaya wata biyu, ko aka yi ritaya sai ga mutum yana kame su kuma iyali ba san ta ina ake ɗebo wannan dukiya ba. Malamai suke ce akwai hadisi ingantacce, idan bawa ya fita aikin hajji da dukiya ta halal bi nafaqatin tayyiba, ya ɗora kafarsa akan wato abin hawan dabbarsa, ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo wani mai kira mala'ika ya ce an amsa maka, guzurinka halal ne kuma abin hawanka ma na halal ne. Kaji ba, hatta abin hawa na halal ne. Idan kuma ya saki kira in mai cin haram ne, ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika ya ce la labbaik wala sa'daik, ba labbaika ba sa'daik, ba za a karba ba amsa ba. Saboda me? guzurinka haram ne, abinda ka ciyar da kanka da iyalinka haram ne, abin hawanka haram ne, wa hajjuka ghairu mabrur, aikin hajjinka kuma ba za a karba ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul, duk wanda ya saci kudin mutane ya sadaka Allah bai zai karba ba. Ka sata da yawa ko da kadan, wani an ce mai ya sata kai ta bayarwa zaka dan samu sauki, to ai ba za ba karba ba. La yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul. Me ghulul shine sariqa, daukan dukiyar baitul mali kafin araba, ko daukan dukiyar al'umma ka ɗiba ka je kai duk abin da za ka yi. Malamai suka ce wannan dalili ne da ke nuna cewa duk wanda ya bada sadaka da dukiya ta haramun Allah bai zai karɓa ba. Yana daga cikin dalilin lalacewar iyali da cutar da iyali da rashin albarka a rayuwa shine mu'amala da haram da cin dukiyar marayu. Wannan ba karamar illa bane. Me ma'anar cin dukiyar marayu? Wanda Allah ya jarrabe shi da marayu a hannunsa, aka ba shi dukiyarsu, ya je ta wadaƙa da kuɗin. Shi ma wannan wani babi ne, huɗuba ce mai zaman kanta, mu'amala da dukiyar maraya. Malam, wasu mutane sun miƙe ƙafa, ƙaninka ya mutu ya bar 'ya'ya da mata da dukiya, ka karɓe, kai ne babban yaya. Ko babanku ya rasu ya bar kuɗi ya bar dukiya, kai ne babban yaya, ka karɓi kuɗin ba hisabi ba lissafi, kana ta gina gidaje da kuɗin marayu, kana ta hawa motoci da kuɗin marayu, kana canja gidaje da kuɗin marayu, matanka kana kai su umra da aikin hajji da kuɗin ƙannanka. Laifin ubanka mutuwar da yi,
laifin su kuma sun zama kannanka, kuma dangi suna nan suna cewa ku yi wa yayan ku biyayya, ku yi wa babban yaya biyayya. Wallahi duk marayar da ya bari babban yayan sai cinye mai kuɗin sa, shi ya ga dama. Da zarar ka ga yana ci ma kuɗin ka, tafi kotu a baka hakkinka a rubuta, lauya ya sa hannu. Bai kamata a ɗaure maciyin haram gindi ba. Zumunci zai tabu, to zumunci zai tabu, bari ya kassara ka, ya karar da kai gaba daya. Ubanka ya mutu ya bar maka haƙƙi, ya bar maka dukiya halal ɗinka, kana gani yana wadaƙa da kuɗi ka zuba ido ka kyale shi. Ka bi ta hanyar lalama, ka bi ta hanyar nasiha, ka bi ta hanyar me ya kamata ka yi mai magana. In bai yi ba ga kotu, a je a raba maka haƙƙinka. Da haka waɗanda suka rungume dukiyoyin marayu suna cinyewa, ku shirya gamuwarku da Allah. Mace yau idan mijinta ya mutu, sai kanin miji sai ya rike dukiyar, a hana ta, ba ta isa ke mu'amala da nata ma rabon tumuninta ma ba za a bata ba. ƴaƴanta ku daman wa zai bata kudin ƴaƴanta? Sai a ce ai za ta je ta yi aure ta cinye kudin marayu. To da uwar yaro ta ci kudi da kuma wani can gefe ya ci kudi, wa fi cancanta ci? Uwarsa. Da ka rashin gaskiya, duk rashin gaskiya ne. Da Allah ku kiyaye dukiyoyin marayu a hannunku. Kuma wannan mu'amala da dukiyar maraya, dukiyar ba ta albarka, kuma daga baya mutum zai zo da na sani tun a duniya kafin ya kai ga lahira. Jama'a, dukkan hannayen da suka lalace da mu'amala da riba, cin riba, haram, shi ma yana cikin haram. Riba, ko dai ka rinka bada mashi ana baka ruwa, ko ka je kai ka karɓo kuɗin ruwa kana mu'amala. Mutane musulmi ku zo ku shiga kasuwanci da riba. Ba dole Allah jarbe ku da gobara ba, ya jarbe ku da asara, ka ta sayan motoci suna faduwa, ka ta kamfani yana kin kawo riba, ko kuma wani guda ɗaya zo a ce yaranka ya ci kuɗinka naira miliyan 175, ka kasa gane me dalili. Riba ce, ba ta da albarka. Da haka muke ci kira ga gwamnati koyaushe, federal government ta taimaka wa al'ummar musulmi. Kuɗaɗe da ake bayarwa na interventions ɗin nan, ko noma ko kasuwanci, a yi ƙoƙari a fitar mana da tsari wanda za a rinka ba mu rance ba tare da riba ba. Dan duk musulmi ko miliyan 1000 za a bashi, inda yana tunanin kiyamarsa ya ji cewa akwai interest na riba, ba zai je karɓa ba. Haka sai aka wayi gari wasu ne suke cinye kuɗin, moriyar kuɗin da ake bayarwa na bashi a ƙasar nan, amma banda musulmi. Saboda me? Saboda ba za su karɓa ba, saboda akwai riba. Illa qalilan minhum. Alhamdulillah, ana ta ƙoƙarin central bank ta kawo wannan tsari na bayar da kuɗi ba tare da ruwa ba. 'Yan kasuwanmu su je su karɓa, su yi kamfanoni, su yi noma, su samar da aiki a ƙasa, za a samu yalwar arziki da jin daɗi. Waɗanda suke masu hanya na juya kuɗi su karɓi kuɗi ba ruwa, wani abu ne yana da kyau, amma muna jira har yanzu abin yana tafiya rarrafe. Har yanzu abin ba a fara cin moriyarsa ba, ana samun matsaloli. Muna fatan 'yan siyasarmu ku bi kadin wannan, ku yi wa wannan al'umma gata, ku sa su karɓi kuɗi ba riba, a ba su ainihin jari na kamfanoni ba riba, sai ku ga ƙasar ta yalwata, ta haɓaka, an samu aiki, an samu security. Mun ɗebe samarinmu, mun kai su kamfanoni, mun kai su gona suna noma, ba ta'addanci, ba zubar da jini. Rashin aikin yi, rashin sana'a da zalunci, wallahi shi yake jawo wannan abubuwa da kuke gani. Abubuwa ya sun tsaya cak, sun ƙi su tafi. Ga hanyoyin gyara, amma har yanzu muna bacci ba mu farka ba. Ya ku yan uwana musulmi, Abu Huraira ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah baya karban komai sai mai tsarki, dan shi mai tsarki ne. Kuma Allah ya yi umarni wa muminai da irin abin da ya umarni wa manzanni. Dukkan su muminai da manzanni an ce su ci halal, su ji tsoron Allah, su ci halal. Don haka kada mutum musulmi ya mu'amalanci ubangijinsa da fushi, tare da yin aikin da Allah zai fushi da shi. Bayan cin riba, ya koyan uwana, bayan mu'amala da haram, ya koyan uwana, akwai abubuwan da yau mun shiga cikin su ga sunan barkace. Duk abubuwa ne da Allah zai fushi da mu. Shirka da Allah, mu'amala da shirka, tsafi, bautar wani Allah, neman taimako a wajen wani Allah. Malam, wannan abun yana nema ya zama ruwan dare. Mutum sai ga ya kai kansa inda za a yi masa shirka saboda ya samu duniya.
ko ya samu mulki, ko ya samu sarauta, ko ya samu dawwamar dukiyar. Shirka bid'o'i a cikin addini. Masu addinin wasu kuma sun rungumi bid'o'i, yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya a cikin addini, a sa mutane suna ta yi wa Allah bauta da bid'a. Ga sauran saban Allah masu tarin yawa waɗanda yau ba a cewa komai. Zina ita ma haram ce. Zina yau hatta kai ga yanzu jihohi da yawa idan za a ɗaura aure sai an kawo takardar gwaji, saboda gudun watakila an je an yi lalata an samu wata mummunan cuta. Yau kana jin tsoron yarinyar da za ka aura, shin budurwa ka aure ta? Har ya zama ruwan dare sai waɗanda Allah ya kubutar. Ba a jin kunya, ba a jin tausayin iyali, ba a jin hakki da nauyi na abin da zai biyo baya wa 'ya'ya da za a haifar musu. Ga abubuwan da suka shafi shaye-shaye, wannan kakkai magana, babi ne mai zaman kansa. Tsotse-tsotse da shaye-shaye na haram, buguwa, yau hatta kai ga matan aure suna shan kayan maye a cikin gidajensu. Wannan wani irin lalacewa ne? Jama'a, aina tazhabuna, inji Qur'ani, fa aina tazhabun, ina za ku tafi? Wanga ƙasa ba a san ina aka fuskanta ba. Duk abin da ka taba na sabo sai ga ana cikinsa tsundum, ba a cewa komai. Shaye-shaye, ƙaramin yaro ya iya shaye-shaye, ɗan sakandare za a kama shi yana shaye-shaye, a cikin gidaje ana shaye-shaye, a unguwanni ana shaye-shaye. Me yasa? Saboda ba da cin hanci da rashawa ta yi yawa a cikinmu, hatta kai ga yaƙar ƙwaya ta nemi ta gagare mu. Rantsuwa ta ƙarya, shaidodi na ƙarya a kotu, ga sunan ba magana. Jayayya da cuta, yau duk wanda hakkin ka bi ta hannunsa sai in Allah ya maka gamdakatar kuɗinka su fita a hannunsa, ko na kwangila ko na mu'amalar kasuwanci. Duk wanda kuɗinsa ya shiga hannun wani sai abin da Allah yi, sai wanda Allah ya zaɓa. Kana addu'a kana ce Allah fito maka da kuɗinka. Baka da aminci da abokin kasuwancinka, baka da aminci da abokin kwangilarka, baka da aminci da wanda za su baka kwangilar kai, za a biya ka ko ba za a biya ka ba. Yau a ƙasar nan kwangila za ka yi ta miliyan 1000, bilal azimu ba za a baka kuɗinka ba sai ka ba da wasu miliyoyin ka zube su a ƙasa ka bayar a baka. Ciniki ake yi, kuɗinka ne, hakkinka ne, guminka ne, ma'aikatanka ne, amma ba za a baka ba. Wannan ta sa da yawa daga cikin masu kwangilanmu sun karye saboda sun zuba kuɗi, sun yi aiki kuma an biya su, kuma ba wani wanda ya isa ya magana. Haka muke rayuwa sai abin da Allah ya gyara mana. Zubar da jini, sace-sacen mutane, gashi nan wannan kam za ka yi ta magana daga nan hajjibi ba za ka kare ba. Yau ina ne kake da garanti yana da aminci? Wace hanya ce za ka bi ta hankalinka a kwance? A gidanka an zo an ɗauke ka, a kasuwarka an zo an ɗauke ka, ana tare tsundum da mutanen da suke masu mummunan manufa. Duk muna tare muna rayuwa, duka mun rufe ido mun manta cewa akwai wani ubangiji da yake jiran mu. Inna rabbaka labil mirsad, ubangiji yana ga mafaka, yana jiran kowa. Ka yi mai kyau ko kar ka yi mai kyau, ka cuci mutane ko ka taimaki mutane, ka agaza musu ko ka zalunce su, akwai mutuwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. Babu rai da ba za ta mutu ba. Da haka kai mai kyau ko kar kai. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duniya gajeriya ce, duniya ba ta da tsawo. Ba za ka gane haka ba sai ranar da aka bunne ka, aka sa maka turbaya. yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila bayti turabi fayudaw fihi mahjuran wahida ahata bihi shu'ubul iqtirabi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.